Wo atwɛn sa? Standing. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن ياتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن ياتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين بل قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما
بما عملت وهو أعلم بما يفعلون وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل دخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة الزمراء حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فدخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على أشرف خلقه سيد المرسلين وحبيب المسلمين محمد بن عبد الله عليه من الله أفضل الصلاة والتسليم إخوة الإسلام والعقيدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته منا ساكي قوديما الله وبنجي جمدو كتين ساركي واني ساكي داو وادمو وتسابو ورانم كما چكين كوانو كان أزمي مي البركة يو درن لاربا ران تلاتة كينا أزمي منا كوانا قوم شادايا هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم دقى برن مكة زوا فرفاجي ينكسم مدينة منورة ياي ديدي دي شكرة دوبو ديا دي داري هدو دي شكرة أربعين ديا واتا نميلادية إن صحة يوكوانا بيار واتا نبيار شكرة دوبو بيو دا أشرين زامي كراتو كمرد مكسابي kowace marance wannan daruruka masu albarka wanda annabi ya bamu labari cewa ana gafarta ma mutane a ciki muna fata duk masu sauraron mu daga nisa ko kusa ko bisa kan nima online television ne ko bisa kan nakura na FM wanda ke mata suna ikram ko tauhidi ne a duk inda wani zai anin kalle mu ko yanzu ne ko daga baya muna roka da mu da ku duka Allah ya tattara mu ya mana gafara laifuffuka da muka tara yana da yawa kuma cikin azumi lokuta ne na yafewa kamar da babban malami Jauzi ya bayani yace yaran annabi Yaqub alayhi salatu wassalam goma sha biyu kamar kotan kocin wata ne na shekara 12 kamar kanda annabi Yaqub ya so dansa annabi Yusuf alayhi salatu wassalam to haka ubangijin Allah kuma ya so watan azumi bisa kan sauran watanni 11 kamar kanda Allah ya yafe mal ɗan wayensa laifi da suka yi kusan shekara 30 zuwa 40 na abinda suke ma babansu annabin Allah suka kuma makanin nasu annabin Allah
suka kuma ci gaba kuma da ta'addanci shi Allah ya doki Annabi Yusuf kurum ya gafarta ma dukan su kuma dukan suka samu gida na rahma to haka Allah kuma ke dokan watan azumi ya yafe mana laifi da muka yi na wata 11 to Allah ka sa wata 11 da ta wuce yanzu laifuka da muka yi duka mun tun samu dace kuma ka gafarta mana Allah kai mana haka mamatanmu wadanda ke jidan gaskiya masu jin dadi a wurin Allah ka kara musu wanda kuma ke cikin masana Allah ka tausaya musu mu ma ran da zamu yi duniya Allah ka sa mu je asa'a hawa ya al'umman musulmai muna kuma muku mara balale da wannan lokaci da irin nasuwa da kuka yi a gidadanku a wurin aiki ne kuke sauraron mu da mu da ku duka ubangijin Allah ya sa wannan zama da muke zama ne na rabun aljanna Allah ya sa ko mu samu haka domin ba mu iya mu biya kai mai ji to mun kwace lokacinka mun hana ka barci don sun ka ji maganan Allah kana zaune to Allah ka da zai biya ka mu kuma da muke nan muna tallatawa ne ko a ji ko ba ji ba indai mun yi sabida Allah muna da lada to Allah ka ba mu lada da ke ciki kuma ka sa mun yi ne don kai bayin Allah hawa muna cikin zance game da dogara ga Allah shine at-tawakkul Allah bai sa mun kai karshe ba tukun muna ciki shi yasa bayani ta kai muka zo muku da misali mai sawo game da anin idan mutun ya bi sababi ko me ke duniya shi yayi taushi ba abin da ya gagari mutun a cikin duniyan Allah Allah ya baka ikon komar in kaga baka yi kai ba to baka bi sababi bane baka nemi ilimin saban baka nemi ganowa ba bayanin zulqarnain ya wadace mu zan kawo muku misali tabu amakan haka in kuka dubi annabin Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam uban annabawa ya ga kala kala na jarabta na ɗan wayensa na makwabtanta habbabansa mahaifinsa yana cikin wayan da suka daura gindi aka ba annabin Allah azaba annabin Allah ne Allah ya ce mana badadinsa ne inda akwai wanda Allah ya riki abin so duniya gabadaya ba kamar annabi Ibrahim fattakhadha Allah Ibrahim khalila abin son sa ne sosai amma ya kai Allah na sama yana ga ana wulakanta shi kuma ya shirum ya kyale don ya zamo mana izina da karatu ga dukkan wanda zai dogara ga Allah ba wai Allah ya manta da ka bane in lokaci take zaka ga taimakon sa al'umman musulmai annabin Allah Ibrahim bai wata laifi ba kira ne zuwa ga Allah aka kibinsa she yace tunda wazin bai da umfani to bari in motsa jiki yaje lalatar da gumaka da ake bauta ba riba suka zo suka ta demuwa suka kai da za su buga kansu kan waye anin halakar da allolin su nan ne wani mai kormato irin ɗan ilimin sani yace kai wannan naji yaron kunnan da ke fitinan mu bai addinin mun ga shi yayi wannan yuqalu lahu ibrahim she sa aje aka wasa dama binda ibrahim ke so kenan wanda ya sa Allah gaba ba wanda yake bukata kuma bai shakkan kowa don ya san taimakon Allah na tare da shi kuma in taimakon Allah ya zo ma mutum to ya san biyan bukata me yasa don la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar idanuwa ba ta kai Allah bare ma ta ga taimakon sa daga nan zai fito ya tare amma Allah yana kai ko ina kuma yana gan komar shi yasa da zai ma annabi magana aka ce fasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina ya kai manzon Allah duk hukumci da muka yi na abaka azaba na muka doki maka matanka khadija ta mutu a lokacin da kake neman ta mu kashe anin babanka mu kashe rafaninka mu kashe kakanka Allah ya ce ina wannan ne da wata hikima amma kai hakuri da mu su Allah domin kana cikin idanuwan mu ko ana yi ma bai da dadi ko ana azabta ka muna gani domin duniya ta zamo misali ga kai yasa muke kyalewa al'umman musulmai an kyale lamarin annabi Ibrahim har yake karshe da aka kira shi ce ku tambaye allolinku mana ba su ke taimakon ku ba fasaluhum in kanu yantiqun ku tambaye su za su ba ku labari a wurin tambaya she suka gano kaman aiwa danga ba su magana wani jawabi za su ba mu she suka koma da hari bisa kan wanda ya ce su tambaye su kaga daga nan ya tabbatar yayi ne da baban shi da kowa aka shawara a sa shi huta an yi wannan
wata tace an kai shekara ana anin kawo itatuwa wanda za sa wuta don a kona Ibrahim. Wasu suka ce wata almuhim ko da rana da ne a ce gari kamar Madina kowa ya zo da itace wanda za sa wuta don a kone mutum. Ai ka san ba karamin abu bane. She yasa an dai kawo abin kuma yayyawa na fitan hankali aka sa wuta na fitan hankali har yake su da kansu ba su iya kusantan wutan. Yanzu ma ya za a jefa shi cikin ya gagara. Karshe dai ya shiga ba shine zancin ba. Annabin Allah ya kai sati da yana cikin wuta. Wuta na ta konewa na fitan hankali suna cikin sayin halin farin ciki. Inda za jefa shin an fita shi ne sirara. Ba riga ba wando kuma ba annabe ne amma bai sa ya butulce ma Allah ba ashe kowa ya ga jarabta kala kala iri iri bai nuna Allah baya son ka ana son ka na fitan hankali soyayya da ba irin sa a duniya amma inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum Allah idan ya yadda da mutum ko al'umma sai ya jarabce su faman radiya falahu ridha wanda ya yadda da jarabtan Allah to shikenan ubangijin Allah ya yadda da shi in Allah ya yadda da ka sai ce malaiku su yadda da wani dan wani jikan wani wanda ke wuri kaza bayan malaiku sun yadda da ka sai Allah ya tilasta mutane su soka don shike da zukatan mutane yana jujjuya shi kan da ya ga dama al'umman musulmai abin ban sha'awa malaika mika'il ya zo ya anin agaza ma annabin Allah Ibrahim amma annabi Ibrahim ya kiya yace inde kai ne wanda zaka taimaka min bana so to kai in dan sande kama ka aka daga kafanka guda aka yi maka ankof daga can baya ko jalirin gidanku sai ka ce baka taimako na to shi ba jaliri ba ba liman ba ba sarki ba ba wani mai power ba ba MP ba ba kuma assemblyman ba malaika wanda Allah ya bashi iko ruwa ruwa kuma ta zubu bisa kan ruta ko ya take za ta lalatar da shi ne kan ba ta bayi ba yace ba ni dama in zudda ruwa adari ya anin tafiyar da wannan ruwa yace daga wunka bana so kaga ya yadda da Allah da ke tare da shi inda Allah ya ga yaddan annabi Ibrahim ya kai hal malaika ya girgiza da wannan yadda to she bai bari malakutin sa yayi aiki ba bai ce ma iska zo ka ja abin ba bai ce ma wutan fita wurin ba bai ce ma malaiku ku doke wutan ba bai ce malaikun duwa su ku doko duwa su ku dibiya kai ba ko mai jibin tallama ruwa doko ruwa ka dora a'a ko iska zo ka share ruwa wutan bai yi wannan ba Allah na sararin samaniya sharri gaye malaika da annabi Ibrahim da wutan da kanta kan ya kai wurin shi ya ce ma wuta ya wuta ku ni barda ki sanyi amma ce ki mutu ba bai ce ta mutu ba yi sanyi annabin Allah na kai wurin sanyin kuma da za ta yi yawa don wata sanyin magara zafi sai ce salaman ki kuma zo mu amincacciyan sanyi saka sakiya don yi rayu annabin Allah Ibrahim ya fada cikin rutan da sirara ba riga ba wando kaman kan da aka halice shi sai sa Allah ya ba mu bayani a cikin Qur'ani ko ya ake maka jarabta bayan annabi Ibrahim ne da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah da kansa ya magana yace mana wa idhi bitala ibrahama rabbuhu bikalimatin fa atammahun yace ka tuna ma mutanen kake annabi Ibrahim a lokacin aka annabi Muhammad a lokacin da ni nema annabi Ibrahim danjin danjin balai da jarabta ko wani jarabta ka gani wanda nema annabi Ibrahim ya fi naka barin baka kankanin cikin jarabta da ake ma annabi Ibrahim shine farko wanda yayi kakiya a duniya kan annabi Ibrahim gaban namiji ba yankawa kan da aka halice shi zo duniya da aka zai je kiyama annabi Ibrahim kuma an ce yanka bin shi ne ba ce zo da wanzan ba shi da kansa aka ce kama injin sa ya kawo blade ya yanka kai an ce ka yanka hannunka ma zaka iya balle injin da kansa ya kama ya yanka shine kuma karamin jarabta cikin jarabta da ake masa naga ciki bai taba samun daba ya kai shekara 80 yana kwararan dari shi Allah ya bashi annabi Isma'il Allah na bashi annabi Isma'il shi ga kishi irin na mata yayi yawa a cikin gidan har ya kumbura gidan annabin Allah zai fashe Allah ya ce masa doki yaro nan ka je da shi can inda ba kowa
in ka kai wurin kuma ka aje shi bari amaryankan nan da yaron nan daga wurin kuma ka dawo zuwa ga wurin uwar gida akwai jarabta da yake wannan kuma balayin wannan habhaba na hasada ko a na kamar da kuke cewa kishi ya fito ga uwar gidan ne amma da aka doki bawan Allah annabi Isma'il aka ja ka aje kan akai wurin makkan an kai babu ruwa abinci da aka je da shi ya kusa karewa kuma yana kai wurin babu inuwa babu gida babu bishiya babu ruwa babu komar ardun jarda Allah da kansa yace biwadin ghairi dhizar wata kasa ne ma abociyan ba komi ba siro ba komar akanta yana kai wurin kuma shaka ce bar su kuma ba ce masa in ka bar su ka ce musu kaza ba ba magana annabi Ibrahim ya bar su aka ce koma wurin amarya wanda kake ga ita a fitinan nan koma wurinta don akwai wani ba annabi ita ma ta aifo shi je ka wurin haka so Allah ke yi kuma yayi hakuri da haka ya kama hannun zashi yana awaye matan ta tambaye shi Allahu amaraka bi hadha ka bar mu nan wa ka bar mu da shin Allah ya umurce ka yin haka annabin Allah babu wata bayani ba abin da zai ce sai ya anim yi ishara da kansa wasu malamai suka ce anna'am eh Allah ya haka ashe matan nan irin matan da ya kamata kowa ya aura ne ba mata da ke yawon da akwadu tana magana da kowa ba ba wanda take tafiya sirara ba ba wanda wai tana gaida maza ba ba wanda take kallakallin maza ba a'a mace da ta cika da tsoron Allah da kunya da yadda da Allah da kadari da tawakkuli da komawa ga Allah da bauta tsantsa dare da rana ita ne mace da annabin Allah Ibrahim ya samu cikakken imani gare ta she ta ce idan lan yudayyana Allah tunda Allah ya hore ka ga yin wannan to Allah nan yana tare da mu nan ba zai anin tozarta mu ba za mu yi albarka koda ba yi komar ba kowa zai je yi umra annabi Isma'il da Hajara suna da anin commission bisa kan bautanka mutane ne ke haji mutane ne ke umra tare da ma an rufe amma ana yin ta ashe wannan na nuna mana in kai yadda kai hakuri bisa kan jarabta na Allah in baka ci umfanin shi ka gani da ido ba umfanin shi zai zo bayanka ka moru kana kabari ka kuma moru da wannan umfanin ran da zaka hadu da ubangijin Allah ya zama sababin yan samun ka aljanna kuma aljannan kaifi na kowa saboda ka samu lada bisa kan kowa da hakuri da kai Hajar ta gama duniya ta tafi annabi Isma'il ya gama duniya ya tafi karkashin ta ne aka haifo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashe wanga mace da tayi hakuri koda bata samu komai a duniya ba a ce jikanta na 20 da wani shine annabi Muhammad bukatan ta ya biya don wanda ya mandu da annabi bisa kan jini ko bisa kan surukunta ai bukata ya biya balle ma kaka ashe wannan bauyan Allah ubangijin Allah ya daukaka ta na fitan hankali to daga nan cikin jarabtan wasu kenan ya tafi ya bar yaron yana yaro kankani bai gane shi ba kuma lokacin da aka fi jinjiri da ba ka da diya to yaron sadansa wurinka ya fi komi Allah kuma ya bar shi she bar shi inda ya ce kuma lokacin da yaron ya kosa lamma balaga ma ausai inda ya zo Allah ya ce gina ka ba kai da shi ya gine kare she ubangiji ya ce Allah ka gama gina ya ce eh ya ce ma Allah arina manasikana nuna mana ya zama aikin haji Allah ya nuna musu ya kare she Allah ya ce to ya kai Ibrahim je ka kwanta ka futa dan Ibrahim ya kwane futa bayan an gama harkan Mina ya je Arafa ya dawo Mina ya zo Muzdalifa yayi kwana zai huta cikin kwana she mafulki me faru Allah ya kama dansa Isma'il ya yanka ragullayensa kenan kaf an jarabce shi ba yaro aka jarabce shi ya samu yaro bai ga yaron ba haye manyanta ya zo ya ga yaron yaro ya girma hal ya aure yanzu da yaro ya girma kuma Allah wai an yanka shi duba kan da Allah ke lamarin sa wani irin jarabta ke wannan shikenan yace madansa Allah wai an yanka ka dan kuma yace if alma tu umur gida ta cika da imani duk inda zaka taba akwai son Allah babu bala'i ba kunama ba macizi balle a sare ka ko a cize ka kowa ya amince da abinda Allah ya kudurta shi kuma ne sauki shine samun najayi Cesa daga nan mai ubangijin Allah zai yi annabin Allah Isma'il if alma tu umar satajiduni insha Allah min as-sabirin ai katabin da aka umurce ka a cikin mafalki bai ce mafalki ai kariya ne ha ba ba ya zaka nan a'a if alma tu umar abinda aka ce maka kai a cikin mafalkin ai kata shikenan ya je ne muka inji kishk rahimahullah yace ya wasa wukan ya gyara ta har yazo ke takadu taqta'il hawa in iska yazo ma ya bi cikin wukan she wukan ya raba iska biyu
amma da aka aje annabin Allah Isma'il ya fara yankawa kaji Allah yana nuna mana maudi'in yankan babu shakka ba munafinci yadda da umurnin Allah Allah yace falamma aslama wa tallahu liljabin وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا فَلَمَّا أَسْلَمَ مَا نَن أي دبابان دا أن يارو دوكا ألف الاثنين كنا مثنى سو بيو دوكا سون سلما دا أمرين الله دا يا يدى أن ينكا بابا يا يدى ينكا دانسا دين الله يتي أي أكسا وكا ana gogawa don an yanka ko me yasa shi ya yanku amma yake kan Isma'il bai iyawa da yace je ka sake wasawa ka masa yana ta gogewa she Allah yace saddaqta ru'ya ka gaskata abinda ni na bar ka gani don ba annabi bai gani abinda ba gaskiya bane tunda ka yadda da haka ya Ibrahim daga kanka yana daga kai she ga dan ubangijin Allah ya sallamo rago daga can cikin aljanna tazo duniya wai an yanka ta annabi Isma'il ya rayu yadda kenan ga su Allah ashe wannan na nuna wa in kai yadda za ka kadan kenan cikin jarabtan a bar shi daga wurin can annabin Allah da aka umurce shi da ababa bayan ya gama ya yadda an jefa shi ciki sirara koda ni da ba kowa ba in fita sirara Madina nan ban kar zuwa garin ga ba gani na duniya kuma ban kar zuwa nan a mace da ni la Allah ta zo don mata abinda zai fidda namiji gari sai ta ce ka dan yi rage da naji kunya kuma kunyan taji mace tana da wannan amma namiji shi ya gude bar gari tana iya fito kusa yawan surutu da gulma shi zani ya fadi kananan yara duka su ga jikinta sai ta shiga daki muku minti biyu tafto oh ka dan yi rage da naji kunya wallahi sun gani amma ta zauna lafiya lo hankalinta kunce amma ni na gudun bar gari to annabin Allah an fidda shi sirara yana ba annabi akwai jarabta da yake wannan me laifinsa wai ya ce su bar boton turu su botaci Allah laifinsa kenan to bayan wannan da yake ya san aikin Allah yake yi ai ya kamata da a ce Allah ya hana fidda siraran ko amma Allah hankalinsa kunce duniyan ba ita bane wai an kunyatar da ni wai an kore ni an hana ni limanci she yayi me an hana wanda ya fika she sa ka yadda da lamarin Allah ka huta me yasa za so kai ni sarauta waye kai ni cikin kabila to wake kafi she sa kamata kai hakuri duk abinda Allah ya umurci haka ne abin ba ta sai a wuri guda tana jujjuyawa ne don kai da abinda Allah ke umurtawa me zai faru an sallama an yi komar bayan fitansa sirara za shi fada wuta ne kuma ya san wuta ne don wutan su don kansu ba su iya sayuwa wanda ya bada shawaran a kawo zarto a kawo wannan minjanik a sa ciki a ja in yaso ya je fada inda ya fada riwaya ta ce ruwa wutan nan da ya fada ciki wanda ya tashi shaida ya zo tabe shi shi daga wurin ya mutu amma annabin Allah ya shiga ciki bai mutu ba ya ce tunda Allah ya halice shi har ya bar duniya bai taba jin dadin duniya ba kamar da yake cikin wuta babanni wani ne duka suna gira su ga kamar yanzu dai ya zama toka da wuta ta sauka ga annabin Allah yana kai yana kawowa yana bautan Allah a cikin wannan wuta ga abinci kala kala iri iri ba su taba gani irin ta ba babansa da kansa yace lalle kan ubangijin kan nan shine mafi gaskiyan ubangiji amma bai da rubun tuba yana jahannama ashe wannan na nuna mana kai da ka samu kanka musulmi ka gode ma Allah bari kana ahli sunna ka gode ma Allah wallahi in ba dan malaman sunna ba da hawa yau mu dukan mu mun zama rikitattu ayi bautan malamai na fitan hankali wanda ba shi da asali mutane ne irinka amma she kaga an maida malami kamar wani mala'ika kuma malamin da ke wurin kan da kake jin nuwa ya ci abinci ka ci abinci haka yake jin nuwa kai in kaga ya tashi ya ce yana zuwa ba komar ban fusari ya tada shi me yasa zaka wahala kai ma kana tashi don fusarin in yana wurin yana fama cikin sai murda da gudu yake tashi kai mashin ne in ka ji court ana cikin ci magana wuri yayi zafi aka ce maka za je a zo ba komar bane jeji ne yana neme canza kansa don hanjin ya kumbura in ba ya jafi da iska ba zai samu kansa ba kuna ga an je breaking breaking a nuna masa shi ba kowa bane shi yasa al'ummar musulmai ba wanda ya gagara a cikin hukuncin ubangijin Allah shi yasa daga nan wannan bawan Allah annabi Ibrahim ya yadda ya sallama shi Allah ya masa wannan shi yasa ashe wannan na nuna mana in ka dogara ga Allah zai fidda ka cikin kowace kunci da wahala
وإذا العناية لاحظتك عيونها نم فالمخاوف كلهن أمان إذن تيمكم الله تسامك إدو أي الله يجازي تيمك أمك تدو أبين سرودك أمين شنيف تشانين شكي زمانك ككي شكا كومر شي الله يبركا كاري لفيا الأمم المسلمين تواني شيني كدان بس كم مسالي دا ثمرة دا ريبة دا أكي سامو أوروا أورو واند يدو غارق أبنججن الله أبين ديكي سامو كيرك أأجي والله yanzu zamu dawo a cikin Qur'ani mu debo wasu ayoyi domin mu anin kutunta misali da zai daidai da dogara ga Allah kaga abinda ake ce mata don na riga na ba ku labari dogara ga Allah babban bauta ne ba irin ta domin lokacin da Allah ke ce iyyaka na'bud kaman yana ce mana ne tunda ni za ku bautaci kun wahala shi yasa ba za ku ji dadin wahalan ba ku kare lafiya shi kun dogara gani shi yasa ku nemi taimako na inda kun bautace ni to ni ma na taimaka muku shi yasa daga nan domin wanda zaka bar bautansa ka zo ka bautace Allah ne shi ba zai barka ba lokacin da ma baka bar bautan shi ba ka ce ma mutane Allah ka shi yafi kowani Allah in shi yana da wani Allah ka zama masa maki shi yasa bai barin ka lafiya to ba zaka iya shi ba don yana da wani karfi da ya dogara ga shi ko aljani ko lamarin kakanni ko yayyaninsa ko sarotan garinku shi yasa duka na bayansa shi yasa za su iya baka wahala to ya zakai ka samu nasara she kai ka je ka nemi taimako wurin Allah to neman ka taimako wurin Allah nan ka depend kansa kenan lokacin da kai haka kuma ubangijin Allah ya zo ya karu da ka duk wanda zai yake ka duka Allah ya riga ya fi karfinsa she dai Allah ya kare shi to al'ummar musulmai daga nan she Allah ya ce mana bisa kan akhz bil asbab yace mana وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ لَا تَعْلَمُونَهُمُ اللَّهُ نَحْنُ نَعْلَمُهُمْ كَجِمَا قَنَا دَا اللَّهِ كِي غَيَوْنَ قَنَا أَعِدُّوا لَهُمْ نَنْنَا سُمُتَ فِي سَنِّئَ هَنْكَلِي وَبَنْجِجِنْ أَلَّيْ چِي مُبَرْبَيْ كَمُّ mu shirya kanmu ashe zaman ba shirin kai bai da kyau nan nake ga ma duk wani society duk wani al'umma in ana zaman limana bai kamata duk abinda ake samu ana ci ba yanzu masallatai kowa ya musu amma da sabila da ake yi jiya in an ka fi sabilillah ko 1000 aka samu ko 50 aka samu she a fit da 10 a aje to lokacin da aka rufe masallaci to an samu kudi a biya light bill ko da ba ce mana an yafe mana light bill ba amma komai aka samu ranar juma wurno she a zauna a kasa limaman su debe nasu komati su debe nasu she a bar masallaci holo ko ba komar to ran da aka shiga wahala she an yi wahala wannan ba daidai bane cikin tafiya ya kamata a canza ayi shiri domin duniyan nan ba mai samun nasara she mai karfi kuma ba san kowa ba she mai karfi yanzu da ake magana batun corona in ka ji ai China she a ce America in ayi China sha a ce America su kaman ganan ga duka ba mu ciki reshe ni me muke da shi don ba mu da karfi tantabara guda za su sako mana kowa ya mutu she yasa mu ba da mu zai ba gai ba magana ba African gaba da yanta barin ba ku labari arziki da Nigeria kada take da shi take samun shi cikin shekara daya in ka hada Europe gaba da yanta ta yi shekara 10 ba ta samu nan arziki sabar arziki da Allah ya ba su amma tare da shi me ke faruwa in ka shiga wurin talakawa na fitan hankali cikin West Africa original Nigeria suke me yasa domin barayin ciki sun saci kudin duka sun je sun aje kula kula an bai rayi ba su iya su ci kuma suna sata kuma suna hanawa shi yasa original balai gaba da na West Africa nan yake fitowa duk wani abin da zaka ji wurin ne me yasa saboda ubangijin Allah ya raba ne ba kowa suka ki araba shi guda kada ya kwaci to dole zai zo mu wahala to nan mu sai kan ayoyin mu Allah ya ce a'iddu ay shiri ay tanadi to zan tambaye ka shin kun yi tanadi wallahi sunan mu wayo ku duba madina namu ne an sa mata madina ne tayammuna bi madinatir rasul domin ana son ta zama kamar madinan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yasa aka sa mata suna iyayenmu na jiya su yi kokari to mu fa abin tausayi ku saurara na farko yanzu kasan namu ne su arnan da ke da kasan su suka bamu suka ce mu mu zo mu zauna
daga Madina daga Niman mu taso mu zo nan an ba mu ita amma mu tambi kanmu yanzu kasa mai kyau mai cada a cikin Madina muke da shi ba namu bane mai yasa mun zauna ba mu tanadi shi sa dole mu sadda kasan mu ba arna ku duba coci da ke ciki in ba albarkacin bayin Allah masu iya taimakon mu kamar da Mr. K ya aje wannan masallaci da taimakon al'umma da suka yi kamar da Sheikh Alhaji Abdulrazak yayi ba ku dubi coci da ake ginawa cikin garin Madina hankali bai doka gabadiyan Madina kasan mu ne namu ne ba mu da SS ko guda SS din dake aje nan kato guda babban fili na fito zuwa fa da sakanin mu wani irin laifi muka yi yasa muka dace da haka rashin tanadi rashin shiri rashin duban gaba rashin hangan nisa yasa kullun she mun koma ba cikin tafiya Allah kuma ya ce ai shiri yanzu bala'i da ke zuwa gaba ina gaya ma anin limamai ne da malamai da sarakai sunan ta saura amma in ba canza agogo ba ka zo Madina nan ba kowa arna kadi za su saura cikin ta lokaci ma ya kai kasuwan ga namu ne amma je ka duba shago mai sada duka ba na mumu ne bane ya zo mun ajuwa ina ta fito mai yasa muno muka sayar aje shi jefi hanyoyin nan in an ce ana sadda kasa ko gida su za zo su saya kai wani gidan ma ba sa mata fasal ba sun bi su bi su bi hashe sun kwace ita mai yasa mu ba za mu iya juyawa ba baba yana nan kai makoci ne baka zo ka sai fili ka gina me yasa baba kai gidanka ya lalace bai dace da na zamani ba kai don kanka gidan ma kana ciki ka musu wari yayyawa baka iya fita kullun shi ka tuntube don kanda ka gina shi kwandam ne sun samu kudin zo da su su kwace kudin a sake gini ko yaya anin kasa tai daraja daga can abokobi ko wani daji daga nan farfarha ko wani doduwa wallahi bai kai kasan Madina ba ashe ya kamata gidankan nan da kake cikin nan rusa shi ka yi shi irin na zamani ya ciyar da yara hatta ba kunni shekara 50 amma baka rusa shi ba sai ka ce Madiyanka da ya samu $10,000 ya je sai kasa sai je sai ba laifi bane to ka kore shi kenan in ya gine kare ya tafi ya barka in ya tafi rin ko bai dawowa yanzu aje na gina wani unguwa kenan na arna bayan ya bar mawa ya bar ma arna can na arnan ne nan kuma nasu mun yi bashi ashe ka zo kana cin sarauta sunanka sarkin zango kuma arna ne da kojo wani sarauta kake ji ka koma baya ka zo kana limanci wa kana limamin Madina kuma ka zo masallaci ba kowa don aloliya ya mama ya ku ko ina Jesus ya karbi ko ina shike faruwa ana ta gine gine nafta hankali yanzu aka daga nan zuwa anin parkin munga be kai anin 1 kilometer mai kyau ba amma coci da ke wurin manya ne guda uku naftan hankali kowanne duka ya kai ya kawo nuna mini in ban da masallacin Alhaji Razak wani abin da zai iya nuna a ce ga wani abin musulmai ba shi ashe an koma baya shi yasa al'ummar musulmai mu zauna mu dawo baya mu yi tunani mai yawa a'iddu lahum arna suna da komar na yakanmu na fadanmu muna zama da su shurum ne domin yanzu ba anihin karfi da suke da shi sosai amma sun tara karfi da yafi mu sun gwada mana aje gaba Allah ya ce mana a'iddu lahum mastata'tum min quwwa abinda kuka iya na karfi Allah ka gagara bai ce mu irin nasu ba yace kai da itanadi ko da ba kai ya komi je dajin garin ku samu itace mai wiya biyu dogo mai kauri ka gyara shi ka zo da shi gida ko ni ranan juma'a za ka masalla shekari ka kana tafi in ka so ka aje bacin kofa in arne ya gani ya san randa ya tone kan ka kwala mai itacin ga bai tashi to shi da kanshi ya san wannan ya kamata in ji soron shi in ba ke ka samu katon tabo yi kokar ka samu wani wuka mai dogo kamar langalanga ko ni ranan juma'a da safe ka zo ka wasa shi yana ganin ka wasa ka wasa ka wasa sai ka je ka aje ya san kai ma kai tanadi ko da yana da bindiga yana soro don kana da wuka amma kai ba wuka ba itace ba bindiga kuma kana zaune kai da makiya ne cikin unguwa ran da suka tashi me zai faru duka za a yi maka kabar gari kuma Allah ba zai taimaka maka ba don ya ce kai shiri malam ya ce mana an gane shi daga nyakurum banda nyakurum an kuma gane shi daga nan hohoi kuma shi dai bila adadi northern region da bono afu bila adadi shi sa bayin Allah zama shurum nan bai yi sannan kudade da muke da shi muna aje shi stock nan arnan nan da muke zama da su ba haka suke ba
baka zuwa cikin bankin wani kaje ka iska kudi ya kai 4 billion 3 billion wani na iya kudi cikin zango hal ya je ma shi don kansa ne in ya zana check in zai fite shi ana doubting kaman check nan ba nashi bane muna da su daiwa yanzu da tambaya branch manager shi wani account nan nashi ne don ana shakkan shi me yasa don cikin account sun arna ba kudi haka ba shine arzikin ba shi yasa kaga suna aiki da 10 over in ka doki kudinka da haka ce ka kawo mai sunan shi bank statement a baka visa sai ka je da shi kudinka nan dead kudi ne ya mutu yana aje kana da 2 billion yana aje ba taba fitewa ba shi su aje ka jefi kai ba ka cikin mutane amma da ka je shi aka duba kudinka duka 100 million ne amma 100 din nan ka juya sai sa kan wata ya kai in zai lissafi shiganka bank ya je ya dawo ya juya ya dawo kudin ya iya ya kai 10 billion amma asalin shi 100 million ne shi ka zo mu wanda ka deserve a baka visa a lokacin da ga musulmi na da shi daiwa ya fita ciki al'ummar musulmai duk wani abin alkhairi muke farawa me yasa zamu koma baya ku duba wahala da muka shiga ciki nan muke shugaban kasan Ghana Nana Akufo-Addo shi yana shugurgodo yana da rabon aljanna to Allah ya bashi tuba in bashi kuma to ya je su tafa macan me ya faru inda yazo zai kwaci aikin mai hannun musulmai kaman wasa Ghana duka ko West Africa muke aikin mai petrol mu ne diesel mu ne amma inda yazo zai kwaci bai buga kowa ba sai yace tanka tankan nan sun sufa kowa ya je nemo sabon tanka sai sa sufan su yasa in ana tafiya asiri ke yawa sai ka ji ya fashi yayi kaza me zaka yi ba sai ka su kula kolin beraye in ka zo da tankanka in aka load aka kare sha zo ana test sai gana gogwa kwan an goga na jigangan hal afu da sai ga ruwan mai na fito karin sha cin won be reserve ba sha koma da ka wake da kudin dama ba mu da shi sai aka ce aje a sai sabbin kuma zai ya sai ashe sun tuita ne din su an zo da su brown news a motoci suna sai sai a ce maka je ka karbi in ka taishe bank su ce maka na collector kai kuma baka da koko baka da gida don dama kana zaune mugu matan ka mutun kana da kudi ba balle abokin ka balle yaya sai sa zama dim haka ake yi sai sa da aka ce collector sai ka zo ka ta menene collector aka ce wani gida kato kai kuma gidanka yana zungunu lungu bicycle ma da kari ke kai wurin bank bai so wannan gida ba ka da gona shikenan sai su suka fito kauyen su da gonan kokon shi sai yazo in yazo karba sha cha ba so sai gwamnati ce a shi ma collector ne sai a doki mota a bashi dal miliyan 5 sai zo aji sai a zuba masa mai kai da kake cikin aikin nan yanzu sai ka je wurin sa ka karbi mota ka je ka ja mai ka kai irinka inda suka capture wurin suka kare yanzu gidaden mai sai aka nuna kan da ake son a yi shi gidaden mai gashi an yi shi ya zama wani mai kyau yanzu an fite mu ciki ga dabbobi mu ke duban dabbobi har ne ga shanu gudu ke kai rago akuya ma ya gudu ya bar shi balle shanu hayyau amma da za a iya shege don a fite mu ciki sai aka zo wa abatu wannan ya kamata a gina inda za a samu veterinary ya dinga yana test rago ko yana da kyau ko bai da kyau sai ga musulmi yana ta wahala ko a duba mai naman na da kyau wurin test nama da za a dibi kurma ja a test ya kai 5 kilo in ar ne dibi shanu 10 5 kilo bai fi ku nama ba kuma baka taba ji shi ya dibo za a je a test digangan ne kaman da suke mana wurin jini ba mu san kaman ashe ana iya dokan digon jini ayi test a gane duk wani ciwo ba sai da muka ga magungunan wannan na alura da ake test diabetes amma hawo yau in ka je za a duba jininka kaman sukarin jini da naje an ja wani jini sai na tambaya wanga yayi yawa mana ne can kun ja irin wanga mutum biyar nan ai kun samu jini mai yawa kaga mu ake tuca don ba duka ake jinin da shi a ja da yawa amma za ka kame warin guda biyu sha ce fakakra don shi ba komai da shi amma jini in an sa shi haka kan ayi marinci an samu drum daya an ba turawa sun sai kaga wannan duka mu ake tuca a cikin tafiya al'umman zamu ce zamu jima nan Allah ya ce mana mastatatu mukari wannan aya yaso mu lafazance Allah ya aidu law mastata'tum min quwwa ku ani tanadi na abinda kuka iya ba dole ba su dai ga alama kaman kuma kuna da wani abinda kuke yi kada ku zauna dim abinda Allah ke so kin mastata'tum iya gurgudan iyawanku min quwwa na karfi an tambi annabi ma huwa alquwwa menene quwwa annabi ce ala innal quwwata arrami ala innal quwwa arrami
haka dinga cewa karfi ita ke wulgawa wulgawa kai annabi ya gagara yau gabadiyan duniya da mai ake fada duk abinda ake fada da shiru kana wulgawa ne ko ba wulgawa bane in wuka ma she ka wulga ko ba haka ba in bindiga ne she ka wulga in wancan ne nuclear bomb ne she ka wulga annabi ce wulgawa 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 kai ashe lamarin ba wasa bane to me yasa mu ba za mu kai wulgawa ba alani lokacin da arna suka ba mu kasan madina da nima za mu sayar da wulgawa muke sadda kasan kakanni mu suka ga mana ba muri ba mita billahi auna a gane an samu mita 10 an samu kaza dusi ake doka kuma kai dan zango ake baka don kai kai ya wulgin kuwa in ka jefa shi karam inda ya jefa shi a ce filinka kenan haka ko ce mana ashe wulgawa wurin mu aka samu kuma yana cikin qur'ani mu amma wurin su ba shi annabi ya ce karfi ita ke wulgi amma mu yi wasi da shi dubi bisa kan wannan a cikin sura anfal da kanta inda wannan aya take ubangijin Allah ya ce mana wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rami yace ba kai wuligin ba ban ma in kai wuligin to ba kai kai ba ni ubangijin Allah ne nayi me yasa wannan tazo wannan yana rakin badar kenan me ya faru bisa kan sabubba annabi ya doki sabubba na fitan hankali ranan yakin badar wanda suna da yawa sosai da ma'aikiyar Allah sallallahu alaihi wasallam ya doke su naga cikin na farko annabi ya bar anhin madina da sauri ya kai ya duba inda zai yakin badar kan arna su kai wurin kaga wannan hikima baliga nabi annabi yana kai wurin she yayi plan feeling gaba da shebe da bar aka survey feeling da zai yaki ya tambi kansa da sabansa ina ya kamata mu musaya ina ya kamata arna su saya karshe shawara ya kama su ba ruwan badar baya ya so su je gaba su tare arna she yasa su suna da ruwa idan sun ji kishin ruwa sun samu su sha in an yi jin ciwo an samu a wance amma arnan ba su da ruwa da za su yona hikmatun baliga akhzin bil asbab ya doki sabubba na uku bayan yayi wannan ya kuma yi kokari ya nemi gane makiyansa adadin su nawa ne kai yanzu kana nan gidaden arna da ke madina nawa ne wallahi ran da za ku tambaya in an gaya ma sarkin zango yayi salati zaka san kama she ba muke da gidadin ba suke da shi an baka tambaya ba baka damu ba agent mu ne musulmai suke yawo suna sayarwa suke hana musulmai ana kawo arna ana sa gidadan mu suna fita sirara su bata mana azumi su bata mana yara su bata mana tafiya mai yasa bi'aradin min ad-dunya qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa moruwan dunya ka danne baba mai gida baba mai gida in ba yau ba iyaye sun ba mu labari gidade ana zama ne firi ka iska wanda mai zo ne cikin gida kaman shine mai gida kuma ku riban zuna yau ne ya zama arziki amma bai kai in korinawa ba don in sa arne mana kai ko musulmi ka canza halinka an baka daki baka biya ba daidai bane sai sal umma musulmai wayan ga ababa da muke ba zai taimaka mana ba to daga nan annabin Allah yayi kokari ya gane adadin makiyansa nawa da me ya gane inda kake sanin musulunci ta cika annabi yayi masala ne yayi fama ya gane abinci nawa suke ci da aka nuna mai adadin abinci da suke ci shi annabi ya ce shi dai sun kai dubu su 1000 ne turu abinci da suke ci turu tukunya da ake dafawa yau in ba irin su waje sauda za a tambaye su mutum 2000 tukunya nawa zai kai su ba ita ma za ta yi imagine ne an ba ta gaya maka bizzat amma annabi ya gaya maka kuma haka ne inda ya ce dabba nawa suke yankawa a rana a ce suna yankara kuma dari ya ce mutum 1000 ne kuma haka ne annabi bai kuskure ba cikin wannan magana a lokacin shi yana da sojoji 300 tayanku one za su je su hadu da tutai bai su suna nan mutum 1000 wadanga 300 amma da yake yayi hikima na fitan hankali ya iya ya kai irin wadanga ababa ya kare bayan yayi abinda zai yi duka kare to dare garin Allah ya wayi annabi bai kwana ba ka gani ajikansa gangan jiki sun yi aiki inda suka kare yanzu zukiya kuma zai nashi ashe shi dai at-tawakkul huwa amalul qalb wal jawarih ta'mal wa huwa al-asbab tawakkuli shine zuciya aikin ta ne amma gangan jiki suke da sabubban in shi ya tashi yayi aikin she zuciya ya dogara ba Allah to haka lamarin take domin ka gane me ke faruwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu labari kaman ana gaya sahabbansa lokacin da za su yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun ana jan su wawaye haka arna
da makiya na yahudu da munafikan musulmai ke cewa duba suna bi annabi za su yaki mutum ko mutum 300 za ku yaki mutum 1000 ana jan su za su su mutu to shi yasa da annabi ya ji wannan shi ya gane kamar kamata ya samu wani magana da zai ani boostin su da shi dan system su ya sake su manta da wanda suka jin ya so su zama wani abu annabi ce musu qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard ku tashi zuwa ga aljannan da gajercinta kamar sama da kasa ne kuma yanzu nan Allah ya bani labari ihda ta'ifatayn dayan biyu ya faru imma mu duka mu mutu mu je aljanna ko kuwa a wadanga mutumin ga duka mun gama da su shi annabi fara tafiya yace nan haza masra'u abu jahal nan ga da na maya kanga ku aje nan za ka kashe shi wurin zai mutu nan ga umayya nan ga kaza wannan yana ba su ambition ne da zai ba su karfi domin su samu vim inda abu jahal ya mutu wani ya mutu ashe shi da mu win wanga duka annabi yayi shi kai malan kai sarki kai mp kai wane ne wani irin abu kai al'umman musulmai mu bar gira annan na kai shi ne zuwa ga mp musulmu mu bar gira sai in balai ya zo sannan a zo a taimaka sai sa mu dai kullun shin mun galabaita ba mu zama mutane zo lokacin da ba mu galabaita ba lokacin da ba problem zo lokacin ka taimaka man don problem ya zo kaka zo mun solve kanmu wannan shine abin da ya kamata yi yanzu ne za a yawo da gwangwani ana ajewa gidan kowa bacin kofan kowa sha a kafa hoto kato kuma a man da kai an zo a taimaka mana ne da shi ko da an zo kamfeni kada rina hankalinmu mana me yasa kamata yi haka al'umman musulmai mu muci wurin nan wallahi musulmi fa ba danji da rawa bane ba ba kauye bane wanda ke da Allah wanda ke da Qur'ani wanda ke da manzo Allah in kana cikin shi shekara na shi wallahi in kun ga arne ya rena musulmi to mu muka ba arne dama ya rena musulmai domin mai soronmu ne kai da kafa bisa da kasa akan kowace bangare shi yasa al'umman musulmai ubangijin Allah haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yima mutaninsa a ranan nan na Badar inda ya kare yi sojoji da ya raba Maimana Maisara kukun zo hagu wani ya zo dama wani ya zo gaba annabi ce ni ne qalb ni zan zo gaba a bangare wadanda za su fuskanci arna kaga kaji shugaban ko ina gaba wa zai gudu sannan wanda ke agu shi fit da cikin danjin sai ce kai ne shugaba da aka jawo su zuwa shugaba kuma ke gaba don musuluncin mu nashi shugabanci shugaba shine boy boy ba shugaba na zama bane yana da kafa yana cewa ku yi kaza shi ke gaba gaba ake yi shi yasa ba abinda annabi ya aje duniya masallacin shi da shi aka gina ba yana babin da shi aka daga block da shi aka buga pickers da shi aka kafa sama komi da shi aka yi ranar azab kuma haka al'umman musulmai gaugawa don mu kai ga lokaci me ya faru bayan ya gama kap da ya duba yawan arnan abin ya ba mutane shi wasu tsoro ya kamata ya yi action kuma wannan action shi sababi zai doki ya bar ma Allah aiki sha ne bai dibi duwasu da hannunsa da ya haka inda ya dibi haka sha ya zuba musu haka ya ce shahatul wujuh miyagun huska na banza lalatattu inda ya zuba wannan diba daya da ya zuba mutum 1000 ba wanda ke sayi rushe da duwasu suka shiga idon shi to nan ne Allah ke ce ma annabi wa ma ramaita id ramaita walakin Allah harama ranar yakin Badar ba kai ka zuba ba domin diban da ka dibi ka san nan bai kai mutum 1000 amma da kai sababin sai na gane kaman abinda kake so kenan ya kamata neman taimaka ma gurin ke cika sai na taimaka na kuma tada wasu na sassa cikin idanun kowa sai yasa kowana sai wurin haka yana to so da ka fara su su sai idonka ai za gama da kake nan to nan ne sabai suka samu wani karfi suka kaman ka lalle yau akwai nasara to wannan shine ababa da ma'aiki alayhi salatu wassalam yayi akan wannan aya ikda ita don karan kanta ba mukari ba da yake akwai tambaya da wasu bayin Allah suka aiko na sai da zancin mu nan sai in koma zuwa ga malam Fuad mu ji tambayoyi da aka zo mana da shi Allah ya muku albarka Allah ya sa ku kare lafiya malam Fuad ya ba mu labari yace mutum biyu kamar Rashid ko wane ne Abdul Rashid Allah ya masa albarka yace magana da muka yi game da a taimaka yace ba an fara ba ba kai karshe she yazo kuma na san sa mai kawo su ne dunkulullu kaman tudun koko Allah ya bashi tudun koko 10 yaso ka mana daya don mu karkare wanga aiki da shi wa jazakumullahu khair wa ila liqa'in ghairin hadha wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh tambayan farko bawon Allah na tambaya wai qira'at nawa ne ake yi da karatun Qur'ani
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه جوابي زام باير كما إلي منا قال الله تنبايا مي تنبايا يي يچه وني حسكوكي كو حسكوكي دا أكي كراتون قرآني لسو قدان وني قرآني تون دا قديوان دا زي سوكا يا سوكني دا حروفا قدابكوي idan aka ce harufa guda bakwai kamar da annabi ya ce unzila alquran ala sab'ati ahrufin an saukar da qur'ani ne bisa kan anin harfi guda bakwai annabin Allah ne da aka so kur masa da qur'ani she ya anin nemi a wurin ubangijin Allah ya soke masa karatun qur'ani don mutanin sa ba su su duki qur'ani dai su karanta qur'ani to nan ne magana ta zo she sa da zai zo riwaya ya tabbata wa annabi ya zo tare da shi da mika'il shi yasa da Allah zai magana yace kulman kana aduwan li jabra'ila wa mika'ila kaga ya hada sunan shi yace fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah wanda doki niyan zai yi adawa da mala'ika jibril wa mika'ila ashe da zai zo da qur'anin ba shi ka da zo ba jibril shi da mika'il ya riko shi suka zo wurin shi yasa lokacin da aka ce masa umirtu an umurce ni in ce maka ka karanta qur'ani kan harfi da shi annabi ya ce mika'il da kansa she ba ji annabi labari kaman harfi da yayi kadan she annabi ya ce harfi da yayi kadan mutane na ba su iyawa mai yasa akwai abu kamar haka annabi da yazo duniya ba kamar sauran annaba bane annaba da suka zo sun zo ne takaitattu da mutanen su in shi ya mutu addinin shi ya mutu ba shi kuma annabi kuma ya zo ne ya mutu shekara 63 years in ya mutu ya kare addinin shi ya saura ya yanka 1000 years thousands ba dai ba 1000 2000 3000 ala adadin da Allah ya sani to tun mutuwa annabi har karshen mutun da zai mutu Allah bai aika wani ba annabi kuma to shi ya kamata qur'anin shi saura har kiyama ta kare shi yasa shi nemi a bashi qur'ani bisa kan halishi mai sauki da za iya a karanta to sab'atu ahruf ibn al-qayyim al-jawzi yayi bayani akai ibn al-jazari kuma ya bayani akai amma malaman mu na yau domin malaman su yi gadama kai sosai manan sab'atu ahruf shine hanyoyi guda bakwai da zabi a karanta qur'ani wadannan hanyoyi guda bakwai nan da zabi a karanta qur'ani nan malaman sun fasarta shi guda bakwai gadama ne wasu kuma suka fasarta shi yafi haka amma malaman yau sun tattara shi suka bashi mana guda uku wai kai harufa guda bakwai nan ke yawo na farko اللفظ والمعنى واحد لفظي ده معنى يدايا اي يختلفان سسابة مزونة والمعنى واحد اما معنى يدايا كمان مثالي مالك ده ملك كنا جون وسنا كرن تاوى ملك وسنا كرن تاوى مالك معنى ده بند بني كرن تاوى ده بند بني اما وند اكي نفي ده شي ابو ديني شيني الله انك شي مالك الله انك شي ملك الله كاغنن كرن تاوى يدى بان rubutawa yayi daban mana ma yayi daban amma ana nufiwa Allah kaga wannan na farko kenan nabiyu suka ce mana al-lafz wal ma'ana yakhtalif mana yayi bambanci da anin karantawa yayi bambanci amma daga can karshe bai kuma zama mutun da yake bisa kansu bi mana shi kuma bambanta bai yi su hadu me suke nufi da shi sai suka ce abin nufi da shi shine ka samu wadannan ababan da aka zo da su ake karantawa inda suka sake kowanne ya sake misali fir'auna da annabi musa Allah ya ce laqad alimtu wata kira laqad alimta in ka karanta shi laqad alimta ya zama ta'ul mukhataba ma'ana ya sake ana nufin shi fir'auna kai fir'auna ka sani kaman ni manzo ne Allah ya aiko ni can ka karanta shi laqad alimtu ya koma annabi Musa da kansa ya sani shi ba mahukuci bane kaga nan mana ya sake karantawa ya sake yanayin nufin abin kuma ya sake amma karatu ya iya sake mana ba ta sakewa nufi kuma bai sakewa kaman sirata sirata ana karanta shi bi sin sirata ana karanta shi bi sad sirata ana karanta shi bi zai zirata wanga duka idan ka karanta shi mana bai sake ba abu dai ne ashe wannan na nuna mana qur'anin tana nan da irin wadanga ababa wadanda yake na da yawa nayi kokarin takaita don magana ne wanda yake malamai sun yi sabani mai yawa akai amma
Qur'ani dai annabi ya ce mana ta sauka sab'ata ahrufin to bisa kan harufan nan da sabai suka tashi wasuwa ibn mujahid shi da ya tashi zai anin kawo Qur'ani ya aje mana shi wuri guda da mu yi sauki she tara Qur'ani a wurin karantawa da malaman karatun Qur'ani mutum bakwai inda kokarin sai kai kenan mai yasa saboda lokacin da annabin Allah ya je kiyama ba rubuta Qur'ani yana aje kaman da muke da shi yau ba bashi lokacin da Abubakar ya karbi sarauta ba rubuta Qur'ani ba amma da aka je urubur ridda fadan nan da aka je a komo da wadanda suka bar musulunci yin nan don da annabi mutu da dama sun fita musulunci shi Abubakar ya yake su suka dawo inda aka ta an je da mahaddatan Qur'ani wadanda Qur'ani ke cikin kansu su kuma sun mutu da yawa shi sa da aka dawo shi Umar ya ce Abubakar in ban bar sun zo mun rubuta Qur'ani ba in suka mutu suka kare fa mun zo mu nemi su Qur'ani da ayoyi mu rasa nan shi aka rubuta Qur'ani rubutawa na farko amma yana cikin Makka yana cikin Madina a wurin su to da aka tashi aka fita addini yayi nisa ya ta nisa kuma Qur'ani jiya she bai da irin wannan ana zana fa'u ne kurum baka gadigo sama bai ka bambanta tsakanin qafun da fa'un baka iyawa ko ke ka bambanta tsakanin lamun da kafun don haka kake zana lamun amma baka mai wannan kololon nan daga ciki sai sa baka ka gane haka kuma kake zana bawu kanda ake zana bawu da ta me zai bambanta ba da ta da sa shine digo-digo nan da shi ake gajiya shi ba shi to shi yasa da Abu Udhaifa sahibu sirri rasul ran da aka bude Constantinople bi mana Constantinople kenan da Azerbaijan daga can arewaci kusan zaka daga Russia kenan inda ya taya wurin shi je iska Qur'anin da ake karantawa daga wurin nan ya bambanta da Qur'an da suke san shi daga nan shi yasa da ya gudo sai zuwa Usman ya ce oh Usman kai fama fa mu samu al'umma su dawo bisa kan Qur'ani daya in baka ba addini ta manta to daga nan shi kuma fidda mutum fudu yace ku zo ku dukan ku she kuna rubuta Qur'ani lokacin manzon Allah kuma kun haddace ku zo ku rubuta mana Qur'ani to Qur'ani nan da aka rubuta duk wani halishi da annabi ya karanta Qur'ani da shi kan ya mutu she da suka rubuta mai Qur'ani she yasa she aka rubuta Qur'ani nan guda bakwai Qur'ani guda bakwai nan daya ya sauro Madina daya Makka daya Yaman daya Basra daya Sham haka aka aika su a ko'ina shi sa guda bakwai duk inda za ta yi da Qur'ani kuma sai a fidda malami da zai iya karatun wannan Qur'ani in ya ta yi karanta musu to daga wuri inda aka taini Qur'anin sai iya karatun kuma kowanne doki nashi gurgudu nan ne aka samu mutanen Madina sai Qur'anin su gabadiya ya je kare kan wani tabi'i wanda ake ce masa Nafi'un al-Madani Imam Nafi'un al-Madani bayan malaminsa ya tafi shi yazo yanzu shi ya mallaki ilimin Qur'ani na Madina gabadaya shi ya rika masallacin manzon Allah shekara 66 good years yana bada sallah yana wurin kuma yana karantar da Qur'ani yana karantar da al'umma karkashin sa ya samu almajirai na fitan hankali amma malamai sun yi kokarin tankadan almajiran su ga cikin almajiran su wa suka yi kokari suka rika karatun malam da gaskiya ba su kuskure ba sai suka samu Imam Qalun da Imam Warsh Qalun da Imam Warsh Warsh asayin sa mutumin Egypt ne ba kiptiye ne idan ce kiptiye ai mutumin dangin yaren su Fir'auna ne she yazo Madina wurin Imam Nafi'un al-Madani yazo karbi Qur'ani amma karatun da shi ya karbi wurin Imam Nafi'a ya bambanta da karatun da Qalun ya karbi a wurin sa shi yasa aka bashi almajirai guda biyu don kowane malami na da karatu da yake don asalin karatun da kuke ga bambanci kwadi bina sannan sun tashi ne suka je yawon nema wurin sahabbai shi yasa in nazo wurin Malam Fuad shi in tambaye ka ya annabi karanta muku wannan shi Malam Fuad ya karanta min to in ni na ji shi wurin shi kuma na yadda da shi don tawaturi ne ba kuskure ba dauda shi in doke shin kara cikin karatu na shi in zo wurin Malam Staff Mustafa kai ya kaji karaturin annabi shi karanta masa to ga kan da naji ruwan shi ce eh haka naji annabi ya karanta amma ni ga wanda ya karanta mini shi yasa haka ni na doki shi yasa ya doki na Malam Mustafa ya doki na Malam wannan to ya takaita da shi kenan haka Qur'anin da yace kasan Basra haka wanda yaje kaza shi yasa da aka kai kasan Kufa Qur'ani da ce tafadin nan ya je ya fada kan malamai guda uku abinda yasa ya takaita kan malamai guda uku shine kamar da Malam Shatibi yace wa bil kufati al gharra minhum thalathatun yace daga can kasan Kufa gharra akwai malamai guda uku wadannan malamai uku su suke ma Qur'ani tanadi suka anintare ta wani dole bai shigo ciki ba shi yasa muna da qurra guda uku a cikin kasan Kufa kufan nan da kanta
cikinta kuma ne akwai ƙasa da ta fito da wani sabon malami shine al-Basri shi yasa daga Kufa bi mana ita kade Kufa Iraq kenan bi mana Iraq kade an samu qira'a daban-daban guda uku shi aka kuma samu Basra shi ma wani gari ne misali kamar Ghana in Kufa ta zama Accra Basra shi ta zama Kumashi shi yasa malamai uku suna Accra amma malami da yana Kumashi shi yasa malamai uku da ke anin Accra nan na farkon su shi aka ce masa Asim ibn Abin Najud al-Kufi ta Asim ibn Abin Najud al-Kufi shi ke da almajire guda biyu almajiran su biyu nan guda mu muka dauki Qur'anin sa shi ake ce Hafs shi yasa Hafs da muke karantawa a duniya mun samo shi ne wurin Asim ibn Abin Najud al-Kufi shi kuma ya karbe shi wurin tabi'i tabi'i ya karbe shi wurin manzon Allah manzo kuma karbe shi wurin malaika Jibril ya karbe shi wurin Allah to wannan ake ce mata silsila sanadiyya in malami ya same shi ya zama muqri bai zama qari ba to kan wannan kenan na kawo wannan ne domin in yi magana kan Hafs wanda yake shi mu muke karatun sa in ba haka ba Hafs shine ba shine almajirin anhin Asim na farko ba almajirin shi na farko shine Shu'ba ibn Ayyash Abubakar kenan amma irin kokarin da Ayyash ke da shi ya bambanta da kokarin Hafs shi da Hafs shi bai rufe ilimin shi ba amma Ayyash bai yi tallan ilimin kaman kan da Hafs yayi tallan ilimi ba shi yasa tallan ilimin yasa Hafs ya zo ya haukan anhin Asim kan Shu'ba in ba ka ba Shu'ba ya zauna wurin Asim yana neman karatun iya karatun Qur'ani shekara uku yana karban Qur'ani wurin shi aya biyar biyar kaman da yaro kankani ke karba shi yasa ana bada labari ba wanda ya san karatun Asim kaman anhin Shu'ba to amma Allah bai daukaka shi labarin sa yayi duniya kaman da labarin Hafs yayi a duniya ba in za mu jima daga wurin mun jima domin daga Kufan nan akwai malami na biyu shine Hamza Zayyat shi kuma karkashin sa akwai almajirabi muna da Khalaf muna da Khallad akwai malami na uku shine Kisa'i shi kuma yana da Abul Harith da wanda ya rage sa'annan ka je wurin anin Abu Amr al-Basri sannan ka fito ne shi ka je kashan Sham akwai Ibn Amir sannan shi ka zo ka san Makka akwai Ibn Kathir sa'annan ka fita daga wurin nan shi ka je ka samu ani Imam Nafi shi kuma yana kasan Madina to wadanga malamai su ne guda bakwai lokacin da almajiran su suka kosa suka kare su ma sun fita shi yasa kamar Hamza Zayyat yana da Abul Harith sa'annan yana da Duri shi yasa Duri wannan almajiri nashi yana da anihin qira'a guda biyu yana da qira'an kansa sa'annan yana da riwaya wurin Hamza shi yasa aka ce masa khalafun al-ashir shi yasa in ka duba wanga qur'ani kenan da yazo in zaka jujjuya malaman shi ka same su su goma ne kowanne kuma na da almajiri biyu almajire biyu kuma in ka hada su duka karkashin goma shi ka same su 20 to 20 nan tafan su shi yasa qira'at ya je wajihi daban-daban shi dai malamai sun ba mu tambayi ba daidai bane kana karatun wannan riwaya ko wannan qira'a sai ka shiga da shi cikin wata qira'a daban ba daidai bane in ka fara wannan kai kokari ka kare nan nake ce ma malaman mu masu karanta maliki yaumiddin kuma ba ani wani karatu suke yi ba sai ani Hafs nan kuskure ne haka malamai suka ce sai sa malaman Kufa guda uku Hamza Kisa'i Asim wadanda ke da almajirai shida don Hafs yana da anin Shu'ba yana Asim yana da Shu'ba yana da Hafs sa'annan kuma Hamza Zayyat yana da Khalaf yana da Khallad Kisa'i yana da Ani Abul Harith da Duri wadanga mutum ukun ga da ko yake da bibiyu da yake da su shidan nan su dukkan su sun karanta Maliki Yawmiddin bi ma'ana almajirai shida da malamai uku su tara kenan sun karanta mai Maliki Yawmiddin amma in ka fidda taranga 11 duka sun karanta shi Maliki Yawmiddin su kuma dukkan su ba Kufa suka fito ba shi yasa indan kana karanta karatun mutan Madina ne ko mutanin Egypt ne wanda ake ce masa Warsh to Maliki Yawmiddin haka zaka karanta Allah ya sa mu dace wallahu ta'ala a'lam na'am Sheikh tambaya na biyu ya ake nikah tambaya kuma na biyu Allah shi ya sani ya ake aure gaskiya wasu dauda sun shiga cikin aurayen mu wanda annabi bai san shi ba yana ciki ya bar mata sun jima suna gida ba auren su samari kuma ba su son zuwa auren don an kama kafo mai yawa wanda yake bai da asali aure kaman sallan azafar ne kan da kake shigo kai alwala kai azafar ka tafiyan ka haka aure yake sahabi na tashi da safe shi da annabi sun yi sallah amma kan marince shi annabi gane shi ya ce ma annabi na yi aure ashe ba shaida an yi gangami ba an kira baba ni ta fito kwandai ko ta fito na a'a ba shi bane wannan duka bai shiga ciki don kan ta zo in tana zo an fantu yayi delay ko ya sink kaga auren ka ya samu bala'i
to kaga an tuce mutun da wannan shi yasa sahabbai duba annabi da Ja'far annabi da Ja'far kenan na'am suna nan da safe suka yawata marance sha annabi ga bak Ja'far na zuwa na wani walkiya ka yace ya Ja'far anan an yi aure kaga annabi ashe ana fira ai dariya yace naga kamar walkiyan kan nan yayi yawa ya kai amarya ne yace annabi an yi haka sha annabi ce ya budurwa ka doka ko da bazaura yace annabi bazaura na doki annabi ce a Ja'far kami stage lalla bikra da ka doki budurwa tula ibuha wa tula ibuka ka dinga wasa da ta daga zatal yamini ita mutai wasa da ka daga zata shimali amma ka je ka doko wanga wanda yake tagaji da yawa kwarai mana yace annabi ba komar bin ka san babana ya mutu daga yakin Uhud ya bar min kan nema ta naje na kawo kankanuwa irin ita da su kaga za su yi fada annabi ce mai ya Jabir laqad asabta alfitra lalle kawai kuma ka dace da abinda Allah ke so kaga zaurawa inda ban kawon gaba da sun buga ne ku dukan ku aure ku ba laifi Allah sa a kare lafiya to shi sa daga nan nike gaya ma iyaye da malamai masu kuntu ta aure mamacin Allah duba yanzu asawaki yayi araha sigari yayi sada mamaki aure yayi sada zina yayi araha in ka zo ka kunku saka ce baban na son diyankan aure shi ce ka gira kai shiri amma ka biyo ta takoro shi kai zina ka tafi lafiya lau bai san ma an yi wani abu ba to wannan halaka ne zaba daniya wani nake so ka a shi bai tafiya don dama abinda Allah ya aje yake tafiya kaunin nan shike jujuyawa ba mu ba ba mu san me kyau ba shi ya san me kyau abinda nake so a san daga nan shine aurayyan nan ta zo da wasu ciwa-ciwa da Dauda inda yayyawa shi aka samu su malamai kuma suka create wani mugu suka sa ciki da su da sarakai shi suka yi alliance wannan mugu shine kudin malamai kudin sarakai ba shi cikin addinin mu amma ba su da laifi abinda yasa nace ba su da laifi masu kudi da kansu mugaye ne sunna da anin sarauta ba su biyan su suka doko malamai suna ta aiki ba biyan su shi su ma suka gano tunda ku crooks ne aka masa su ma su zama crooks shi yasa shi suka nanka muku kudin ba ka bai da asali kudin malamai kada yana kai a daura aure 10 kudin sarakai yana kai a daura aure 30 kaga bai da asali duka na cika abin da yasa aure wahala iyaye kuma suna nan in ka je aurenta she a duba sukun da tate an yi bashi wata an yi bashin shekara an biya kudin chok an biya kudin kaza an saka uniform an yi kaza maganganu da yawa she yasa she ana son a sayar maka yariya kuma wannan ba abin asar bane zo ne mu zauna mu tafi don yanzu za fara rayuwa to nan kuma ne nike don mu tambihi iyayenmu don Allah musulunci bai hana ilimi ba musulunci ita ta kiri ilimi tafi kowane addini amma in ka samu namiji wanda ya san abin da yake ciki da iyayensa sun sa abin da suke ciki babu laifi a daura auren yariya tana zuwa church tana zuwa school ba laifi ga wannan shugaba da yazo ciki iya anin abin ganshi barazanan shi yo ko yariya ta yi ciki a bar ta je school wahabu ko ba haka bane da ciki tana nan ana right tana zaune ina ku da ya kamata doke ta wuce sha azana tana right ina ku da ya kamata shikenan ba ta da laifi in dai ta je an moru da ita alta ciki banza to me yasa ba za ka more da abinka tana cikin mayafi ba ba laifi in ta je za ta shiga suku aka ce tafte mayafi tafte ta aje ta shiga in tafto ta sa akwai fada ba fada bane la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha sha yasa in ka gida she yariyan ta kare legon to shi organizer nan shi bai so ne ta kare lego don bai zo ne da ita direban tarotoran nan bai so ne ta kare ko ss shi yana so wawiya ne negative shi positive ita negative shi a zona lafiya amma ta kare lego shi ma ya kare master fan to shi kenan positive biyu suna daki kullun shi crashing tatar zaka dinga ji bai yi to wannan shebur aure ta zama wahala shi yasa iyaye dan Allah sakani da Allah a bar aure ta yi arha shi yasa ko wani sarki da na samu labarin shi sarkin dagon bawa Allah ya kara mana irin su da yawa daga Newtown to ngonku Newtown ko na ji ya ga ana wani mandabango irin kaman ka dangaru haka ya tambaye menene har ya ga kaman hannu ya je sama an so maka ma kwariya sheche ku huce to ko da daki ko ba daki shi ya daura aure wannan shine addini wannan shine alkhairi zance ta karshe kan in zo kan da ake daura aure warning ne zuwa ga iyayenmu dole ne baba da umma in yaro ya girma auren sa na farko ku za ku yi masa balle man kuna da iko shi yasa ni yana bani sha'awa inda yaro yana cikin ss ya kusa right shi a ce mai ga mata ana son a yi maka aure yanzu haka amma ka je ka right ka fito da natija mai kyau ga matan kuma ga daki
kana ga yafto zuku zai kokari sosai ki kuma ga mijinki abin da ya rage kurum kirayat ki zo da eh koda da yake ciki ba laifi wani dima ya zo karo an manage an yi auren to kaga irin speed da zai nazari da shi komai na son abin da zai boostin shi ne sai ji dadin abin amma kana ga yaronka ya kosa in ya je kwana duka shannun shi ya shiga cikin banten kuna ta da shi yana wani juye-juye ba kowar ban lokaci ya kai samu mata kai baba mamugu ne mana ragonka da ka aje kana addu'a kana Allah Allah yayi barbara don ku karu ko to me yasa ba za ka yi da mutanen ka su yi barbara su karu ba kaga wannan ya zo mu abin halaka to shi yasa aure kan da ake daura shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace la nikah illa bi wali wa shahidi adl babu aure shaida anihin wali shine uban yariya in aka riga ka samu uban yariya shikenan aure ta dauru kowa ka same shi kurmi ya sai masai kurmi yayi wakili a daura aure amma in ba samu wali ba nan ne akwai masala to shi yasa in ba baba akwai kani mace ko yayanta in ba akwai rafani namiji to ga sunan dai haka wa in alau ko kaka yana nan to almuhim dai danji ta yadda kaman za ta shiga gidan aure ba shi an je ayi wannan wahala an doko daga Najeriya ba in ba shi ya zauna Najeriya ya nemi malam Fuad ya ce ni ne uban yariya amma na baka izini zauna a daura aure an gama da muryansa hukunci ya tabbata kuma abinda Nabi ya so ya sabu shikenan sha a darma aure kuma nan don ka san aure ba abin welcap bane is a very low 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 league da ake bugawa bai bukatar wani wahala annabi ce in akwai kudi a biya in ba kudi a bar kudin auren da sadakin da komi a sa mai rana next year 2025 na biya sadakin yanzu a daura aure ci gaba da morewa kaji ana aure bashi amma da mai ba su ga mana shurum sha zo su ce mana nakadan ko ajala menene nakadan ni na je makaranta ni me ake nufi da nakada me ake nufi da ajala in ji su wai auren ka yi shi bashi ko ka yi ka biya a ga ya mai sha ce na yi shi bashi ba fada ba komar kai dai zuwa kudi ne kake da shi no kalifun ka she kai haka wani tuwanta gane fito to ga sadaki na a daura shikenan don dama yanzu rayuwar za ta fara sababi ake doka daga ciki ne arzikin daga ciki ne wadata daga ciki ne daukaka shi yasa ayi sirile marin a shiga aure ku dubi irin wahalan da gauraye suka sha cikin lockdown amma duk wani mai mata duka wallahi ko ba komi kaga macin ta wani dubara wani style kan ka duba abinci yayi ready shi yasa su Musa Musa fita bai suka sore makale daki akwai mata amma su Muzambil fa kullun su da yan sanda su yi rikici kullun su da suke rikici kullun ba da kunu ba sai kaza kuma abincin lockdown shi ciwon da yake bayar ma yafi yafi mai tunan shi corona da kanshi don bai nuna digangan ne kuma ba kaso ma balle a tai shi sa duk wani abin da ya rube duka an gyara shi ya zo sabon abu aka ci aka yi ciwo mai yawa wanda shi wannan ciwon ma yafi corona ka duba gidan da ake fada kullun domin ana fita waje da lockdown yazo an zauna gida yara sun gane baban su correct babu kuma ya gane yara lungun daki duka duwa an yi aiki hal an gaji ba aiki an share ko ina ko wanda daki zaka shiga clean ashe yawon banza da sai gumayya da sunan banza da auren banza shike sa matan ana gan su kan ba gwanaye ba kaman ba su da tausayi shi yasa sunan koyo gauraye cikin lockdown Allah ya sa kuma ku fita ciki ga gudana sai gabana Allah sa mu kare lafiya to daga nan bayan wanga ta zauna shi a daura aure a masallaci ne a gidanka ne ana cikin mota ma za je kuma shi ana iya daura aure cikin jirgin sama a daura mata aure kan ta soko kurum ta zama matanka kana dokanta daga airport kurum she kuce ba shi dai an gira wani abu ba ka zo sallar asuba ka fita kurum ka ga mace wata musulunta da ka duba sayinta tayi daidai kai matanka su yi guntaye kwarewan kuma ta dai wani height kada sai ka ce liman a duba manan ba kowa sai a tambaye ta a juwa da kika zama Aisha me kike cewa namijin ga wani son ki ita mata ce nazo dama wurin su wahala da suke duka 90% a tsorin aure ne inda sun san kuna aure arha da dukansu sun musulunta don aure to shi yasa bayan Allah aure shine mafi saukin abin da ke cikin addinin Allah wallahu ta'ala a'lam na'am sha yanka hoto ta musulunci ya daji yanka hoto kaman da ake yin ga ai alheri inda ba yi shi ba da bai ji ba balle ya tambaya domin dukan su na cikin kayan hoton wannan da ake nan da wane ne da wane wanda aka kine domin akwai hadisi yazo karara mai ban soro wanda yake nan da khatari sosai yukhruj yawm alqiyamati fi nar jahannama unuq za fidda wata wiya mai sawo a cikin wutan jahannama sai ta ce wukiltu bi kulli man ja'ala ma allahi ilahan akhar wa bil musawwirin
ni Allah ya bani dama in zo in fidda wadanda suka yi boka ɗan shirka wadanda ke bautan wani ɗan gobe da nisa Allah in zo in debe su su ba wani sabi daga nan kurum za a jefa su wuta wa bil musawwirin da wadanda ke yanka hoto to wannan malamai sun yi baje korin ilimi kai sun yi gadama sosai na fitan hankali to duk abinda kuma aka yi gadama akai akwai amursi'a akwai yalwa a ciki kaka karya ta wadanga kaka ba ku wannan kai wanda yayi maka doki wannan shi yasa malamai da suka ce ana nufi da musawwirin shine irin masu yin mutum mutum ne status kenan wai shine ake nufi da shi daga nan wani suka ce a'a hoto da za a yanka kpa har da su selfie kpa da su ake nufi kaga wannan kunci ya zo ciki sosai inda aka ce musu kunci ya zo kai kuma ga kanan zaune shi ka gama da passport su annabi ni jiya ba su da passport ba laifi to kai fa yau shaida passport in ba kai za a gane ka annabi lokacin madina duka kowa ya san kowa kuma haka ba to yau fa an karafa madina ma ka san kowa kauyen garinku kowa ya san kowa shi yasa in kana ka kai da bala in ka ce kai ka fito mai sunan shi misali late shi ga ci ra kofi shi zo hukuram niwo da yazo na shi ga shi ka intikate in kai ba dan late ba nan ce tikate shi kana sai kana duka kana ba da kai ka kuma yana ga shi ka kenan an kama ka kenan me yasa don kowa na ciki kaga daga nan ake gane kowa in ka ansa gaisuwansa shi tambaye ka wane ne babanka daga late in ka nuna gidan kauyen ku she oh baba wani ko ka san wani shakce eh gaskiya ai gonan mu nuri kaza shikenan magana ya kare ya zama fira shi ga custom duka da immigration she su fita shi ninka me yasa don gaskiya kai dan latai ne daga tudun nan in kawo ka sauka wurin ka fito to she wannan kauye kenan ta babban gari kamar wannan fa ba ganewa mutum za su miliyan 30 Ghana she da hoto za a gane Musa a gane Malam Mustafa a gane Ayyuba ashe nan ya zama dole an yanka hoto shaka tambaye su wannan fa sai suka ce indan darura ta kira ayi wannan babu lefi kan yanka amma in ba da darura ba haka kurum kan yanka su ba daidai bane muna tare da wadancan wani lokaci domin ka duba kan da ake yanka hoto a je makka mutum na sai gashi ga kaba wasu na sai suna kuka shi yayi haka kama kaba yana yanka kaga wannan kan bai sabi ne tare da shi ba yana zo ne Mina ko Arafa wasu na ta kuka suna addu'a shi yana zo ne ya sa YouTube gaba ana doka yaya kai na rabbana atina fi dunya kuma yana spy abin nan ba duka kake yi ba wasan yara ya zo ciki ina fata na ganowa na ba da labari irin terabyte da aka use shekara da ya wuce wurin aji ya fi anin terabyte da aka da gigabyte da aka use cikin ball da aka buga guda biyu Russia da South Africa ashe shi dai ba haji aka je yi ba shi yasa kamata a gano wannan shine bambanci da ke tsakanin wannan da wannan wallahu ta'ala a'lam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a assalamu alaikum sauran tambayu insha Allah gobe Allah kai mu rai lafiya gobe ba mun ci gaba da sauran tambayoyin insha Allah hawa yau batun taimako kamar yadda malam ya yi bayani jiya wanda ke son ya taimaka da wanga tafiya Allah ya saka mai ga number mobile money 0243 762353 0243 762353 Allah saka muku da alkhairi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh